bangala de ma sarkin daura bangala ji ma da gode ma Muhammadu Nara abu mai da lafiya sarki ya da lafiya sarki ya da laya sarki ya hau da lafiya sarki ya da laya sarki ya je da lafiya sarki ya ya ki mama babu mai yawa bajan bugun kashe bajan da ke galaje Ban kashin bugun kashi baji ne cikin fata. bajan bugun kashe bajan da ke galaje ya ki mama babu mai yawa ya ki mama Shada Allah uban baushe. Shada Allah uban baushe. Kai! Arzikin sarki Abdu, mama Kai Kaduna na dawa, Najeriya da duga gare. ba ka jin wani sarki ba ka jin wani sarki labo ga Allah alhaji Muhammad uban ya labo ga Allah alhaji Muhammad uban ya ga ya girma babu ya da lafiya sarki ya zo da lafiya Da laya sarki ya zo. da lafiya sarki ya Kuma da laya sarki ya hau. da lafiya sarki ya sauko ya ga ya girma babu mai yama ya ga ya girma tare da sa zaune da kya na auru zai ba tare da sa zaune da kya na auru zai ba Muhammadu na auru zai ba Muhammadu na auru zai ba Alhaji Muhammad sarkin daura saboda alherin dan Musa tun da ba sa Amadu da Musa yanzu bai da magadi Muhammadu ga yanzu bai da magadi sai kai ya kaya ki babu mai ya wai rodi ne kai ba ne mutulci zamanin kaman wannan gode na gina gida na gyara na sai shanu kaga kai na zo maka daudi ya zo lati ya zo da saboda kai mama ko me ka baiwa ya bane yanzu mora da yasa ko me ka baiwa ya bane yanzu mora da yasa adama da nuna adama da ta bello dan amadu ya rabana ya gara mai mama ta bello dan amadu ya rabana ya gara mai kunga moya saya ba kunga moya ya ba ya ga ya gi mama abu mai ya ma bangala de ma sarkin daula Bangala ji ma da gode ma. bangala de ma gode ma Muhammadu na gari ya ga ya gi mama babu mai zama zargin ga mai kwadai da yawa sannan na ishike ya sai doya dala yan cikin kaza na sule bakwai an hada masa yaji sai ya zuba cikin tumbi da shi ya ga yaro kai yana gani bai koya yana gani bai koya ce a bashi coca cola guda biyar ya sha ya zuba ya ji sai ya ga ya abu mai jara lamula ya ga ya tura je uban bauchi Na garba shada Allah uban baushe. na garba tura je uban bauchi ba jari mai kasa daura bai komai ya ga ya babu mai yara zamanin ka daura ta sake ci gaba da kai kwallo sai kira kai da labari daga mai tsoro mai yan birni suna da jin daɗi daga mai belma sai mai
mota ka kan matuƙi ka ɗora oda in ji oda tana faɗi ga masu garin daura mamma ya iso ya kayan yaƙi babu mai ya da laya sarki ya ce da laya sarki ya zama da laya sarki ya hau da laya sarki ya zama ya kayan yaƙi ubangala di ma na gode ba Labiya uballunda je kan Husaini mai kayan doki uballunda je kan Husaini mai kayan doki majajana mije gagiya jigaru marin mala majajana mije gagiya jigaru marin mala majajana mije gagiya da jale yaki bajare pai ma wani ki kakare majajana mije haka da jale yaki bajare pai ma wani ki kakare da jale yaki bajare da jale yaki bajare pai ma a zuwa daula da ya duka san basha yana kai waka zuwa daula da ya ke daula ba a gwada mata milki daula ba a gwada mata ilimi daula ba a gwada mata kyauta ba tabbata mai gurnanin zaki shi ya kasa maza su ɗime su ji tsoro dole gurnanin zaki shi ya kasa maza su ɗime su ji tsoro kwarai inda sarki ya yi magana yan sarki ka isha sun yi shu inda ya sarki ya yi magana yan sarki ka isha dole yan sarki ka isha sun yi shu majasha na mijin gaskiya sai ba kanan maza maka karya in goshin za ake ya fito sai ka ji ana faɗin a yi shiru yaro ya ga idan ya tabbata yaro ya ga idan gaskiya majasha na mijin gaskiya mamman zamanin ka ne san ƙasar Nijar zamanin ka ne zan ƙasar Nijar cikin wata ka ne zan alhaji zamanin ka ne zan alhaji cikin wata guda sarkin daula ya yi mani kyauta wa yaro ina gida masarki na mamman ya yi kira na ya bani fattare kyauta an kwana biyar kuma mamman ya yi kira na ya bani fattare kyauta an kwana bakwai kuma mamman ya yi kira na ya bani fattare kyauta waɗanga bandare a yi manoma waɗanga bandare za na zura waɗanga bandare sallama tuwa 40 sai ne shi ina kallo kyautar ka daje na gode mamman bashar ina yi matuwa kyautar ka daje baban salihu dan haune shi ya goge mara gargiya baban salihu dan haune shi ya goge mara garake sau ban kanto garake sau ban kanto shige ba jajana mijin gaskiya digaru marin mara ba jajana mijin gaskiya digaru marin mara lafiya uballonda diga Husaini ya doki uballonda diga Husaini ya doki ba jajana mijin gaskiya digaru marin mara mai kyauta kuɗi fan ɗari. Uban maushe aike, babar ban maushe aike, na mai madina. Kagara da ya mai sarkin tabarki ɗan Mamuda, uban ya maki fare. Sarkin tabarki ɗan Mamuda, uban ya maki fare.
sabo manjiga daga kaya mai sarki daura ke mai shekin gabas uban bare majina maza kullum majina Muhammadu lulun majina kasale su bature hau jabe kasale su bature hau jabe daga da baro jishalana uban majila gine manjiga daga kaya mai dan na kira yara gudane ya kara wata waka dan na shirya yara gudane ya kara ina da wani alberi ya mun kauna mamuwa kowa ya tsare haya kowa ya tsare haya malamin waka da kaciya malamin waka da kaciya ita wala falita ne inga malamu sai mu karanta manjiga daga ya mai Umaru dan Musa ya balbe Umaru dan Musa ya balbe ka zake ya ne fadi domo da me na Najeriya ko ina ge ka zake ya ne fadi domo da me na Najeriya ko ina ge ya san da ba kan da kaman da ba ya san da ba kan da kaman da aka fara sarauta ko wani birni ya ji aka fara sarauta ko wata birni ya ji da babu Ahmadu Bello na san ya take ya zago mamma ya zago mamma kama yin kere ita ce cikin dubu kai aka gani Alhaji mamma shi kan sarkin daura na mandan sarkin daura Musa ya saba da kai ya saba da kai Muhammadu mai aikin sarauta ba mamaki na zagin kanji manjiga daga kaya mai manjiga daga kaya mai haka baka zagin na hudu sai da ka isa sarki haka baka zagin kasar waje da Najeriya ba inda bai zama Muhammadu ba inda bai zama manjiga daga kaya mai sanda girma kwano da mita daula na ilke an gawa ba da sanda girma kwano da mita daula na ilke an gawa da magara hanya katsina hanya kano da hanya zango ko da kadira ko da kadira sarakuna na Najeriya duka sun zaka gwamnoni na Najeriya duka sun zaka ministoci na Nijar duka sun zaka ma'aikata duka da an Nijar duka sun zaka saboda zagin saboda zagin na da ba an ga shirya wurin na daga zagin na da ba an ga shirya wurin na daga zagin washe da an ga shirya ko wajen an cika da kujeri washe da an ga shirya ko wajen an cika da kujeri na hilin da ba an dauko karaga maza an rike ta da dararu wurin na daga zagin wurin na daga zagin sai Adamu sarkin doka shi ya tawa da zagin sai Adamu sarkin doka shi ya tawa da zagin sarki ya je ya zauna an dauko wani algeba an zuba ma zagin an kwaso wani algeba an zuba ma zagin a tambarin daura sarki ya buga sha biyu ya tafa da zagin ya tafa da zagin kalini da mai banga sun zaka sun kafa dagin jini da mai banga sun zaka sun kafa dagin sarki tambarin daura ya zaka ya buga dagin sarki tambarin daura ya zaka ya buga dagin sarki ya dige mamman sai ya je kurumba sun gaisa da gona goma abba kyari ya yi yabi ga sabon da ya aiko ya aiko mu za mu na daga sabon da ya aiko ya aiko mu za mu na daga Allah ya yi ma albarka ya taya kalima jama'a Allah ya yi ma albarka ya kalima jama'a ya ce kai an Musa kai kaza da Abdullahi ya ce kai an Musa kai kaza da Abdullahi kai an sarki na hamsin da tara kai an sarki na hamsin da tara ya ɗauko ta
takobin girma ya rataya masa gindora ya dauko sanda girma ya naga masa gindora sai takobin ba ya je da ya rataya masa gindora ya ce kai asariki nan sai da tara da ne kullubin kasar daura mama abinda kawai kullubin kasar daura mama abinda kawai bakin masarikin daura kowane doki da dubu don zai ya bakin masarikin daura kowane doki da dubu don zai ya Amadu Galadi man daura ya daga galo gina ya lashe mutane sun jara su kwane ya jado ya shayu daga shi sai mun kandora ya daga galo gina ya lashe mutane sun jara su kwane ya jado ya shayu sai kun tulawa dora ya daga galo gina ya lashe mutane sun jara su kwane ya jado ya shayu sai mamman kauran dora ya daga galo gina ya lashe mutane sun jara su kwane ya jado ya shayu sai umaru magajin dora ya daga galo gina ya lashe mutane sun jara su kwane ya jado ya shayu sai salakunan majalisa sarkin tabarki babban fata ga ma'aji ga sarki yaki kowane ya zaga galo gile kowane ya zaga galo gile inda na ji mutane ka sosai sarki kowane ya yi hawa yaki ga sulke ga mashine kowane da garkuwa da dago kowane da garkuwa da dago sarki ya doke dama gare ya shamaki hauni gare ga sarkin doka sarki ya hau doke dama gare ya maki hauni gare ga sarkin doka ga sarkin lema ga masu gini suna da ga sarkin lema ga masu gini suna da ga zagai gogo mashabiyu kowane ya jaro ya shi ga zagai gogo mashabiyu kowane ya jaro ya shi daga mai riga sagi sai mai gwagwadale da barage daga mai riga sagi sai mai gwagwadale da barage ya dake zage goma sha biyu kaya ne don na dake zage goma sha biyu kowane kaya ne na masarane dan malaya sai ken gwagwadale dan malaya sai ken gwagwadale na mutane na cewa Allah ya kamala na mutane na cewa Allah ya kamala abin rabo dan Musa mamman bashar wajen alheri kai ka gadi Ahmadu Bello kai ya umai adon zinari ta zan da mai ado da su kai ya umai adon zinari Lahadi sarki ya hau ya kewaye rana Lahadi sarki ya hau ya kewaye yan baka da yan bindi duka suna gaba yan baka da yan bindi duka suna gaba sarki ya hau doki ga gano da ga da girma ga kawo bakwaciya sarki ya hau doki ga sanda girma ne ga kawo bakwaciya yara ta ya tako Muhammadu yara ta ya tako ya bi ta kofa ta gabas ya dawo ta arewa ya shigo nasarawa masu son ka sun murna masa dangado surare ko sun wara dinewa masa dangado surare ko sun wara dinewa mai kan koma ina an ganuwa na gane shi ya yi mai kan koma ina an ganuwa na gane shi ya yi da ni gane shi ne gaishe shi sai ya wuce ni bayan da ni gane shi ne gaishe shi sai ya wuce ni bayan ko ka kyale ni to ina ruwan su kwero babu wanda zai gariya de sai ya dawo dan saboda sakin daura ban majiga ta kuɗi fan ɗari. Uban goje ake, uban goje ake, kakar karya mai abudu ba a kai ma wani gina. Babban na shiga abudu ba
kai ma wargi babban lolo a gari gaba na yari kurma gari gaba na yari Muhammadu ga gari gaba na yari kurma jiwa babban lolo diga ruwa kai ma wargi sarkin daula na waziri ga gari aduka amuza sarkin daula na waziri ga gari aduka amuza kai abba kai yari da komi kai abba kai da komi uban sarakuna hausa ga sarauta gida guda uban sarakuna hausa ga sarauta gida guda kawo jawaza muhammadu na bauji ganga da masa suka yi ma tun zamani ana yaki da rama wanda Allah tun zamani ana yaki da rama wanda Allah babban lolo ga wasu 'yan sarkin daura mai ado wani ishe su sun zangare suna tarawa koroso da banjo sun cacake babban lolo kai kayan arziki Muhammadu kai kayan arziki sosai da ɗaya bakan magana ba daɗi karasa sai an daure amma halin magana wadda dai ta taɓa da sai ni sheko babban lolo diga ruwa ga diga ba da ka wajen hashe ka tun da kai Muhammadu ka ji daɗi ga wajen hashe ka tun da kai mai arziki ko can baya ɗaya da kasafon banza mai arziki ko can baya ɗaya da kasafon banza babban lolo diga ruwa kai ma wargi babban lolo diga ruwa kai ma aka tsoro na yari kuro kai aka tsoro na yari Muhammadu kai aka tsoro na yari kuro mandiwa babban lolo diga ruwa kai roga dokin hawa da sarki na yi godiya bai roga dokin hawa da sarki na yi godiya Musa ga dokin hawa da sarki haka ba babban lolo diga ruwa kai ma wargi na yi godiya bai roga dokin hawa da sarki na yi godiya Musa ga dokin hawa da sarki haka ba babban lolo diga ruwa kai ma wargi bashira da bauchi ga mata su kai ma wargi bashira da bauchi alajira da bauchi ga da mata su kai ma wargi kijin daga da umaru arzikin Musa ya zama jikin kaka ya kayar da kasar daura amma ya kayar da kasar daura a tabbata ya wani dan sarki mai katon goshi ga yadda zuri ido haraka zai ta barkata wani dan sarki mai katon goshi ga yadda zuri ido haraka zai ta barkata idan ni zaka ni ishe ya kwance haza ni kai da kali ne sai ne zo in zauna sai ni ga mutum ya zabura Sarkin daula na gode ya ban kuɗi ban ɗare ba ban ɗare guda ba ya cika ni da mayari guda. Sarkin daula na gode ya ban kuɗi ban ɗare ba ban ɗare guda ba ya cika ni da mayari guda ya cika ni da mayari guda. Wani dan sarki mai rowa da nisga sai ya kyale ina ruwa na ɗamle jikan ka saka kwance sai shekara. Wani dan sarki mai rowa wanda ni kai sai ya kyale ina ruwa na ɗamle jikan ka saka kwance sai shekara. Ga sarki na ne dogara ga sarki na ne dogara. Gado mi mai murna na da girma ne gado mi mai murna na da girma ne Muhammadu shirin ka da kyawa Hello.
mazan jiran zamani. mazan jiran zamani. Mai saka dodo mazan jiran zamani. Muhammadu shirin kada ke haura. Haruna jikan Abdu uban sha maki ana tsoro kare. Haruna jikan Abdu. Uban sha maki ana tsoro kare. Haruna jikan Abdu. Uban sha maki ana tsoro kare. Ba magajin kaluba kalaba gari kai abbawo. Kada di sarki Musa. Kada di sarki Tafida. Kada di sarki Nuhu. Kada di sarki Abudu. Ka baje kalo mai lalaci. Ya baje kalo mai lalaci. Da ikon Allah ko ya zo masallaci addinin sa ya tsaya gunta da jalla bai azaba Muhammadu shi ne kada da labiya mamma da labiya imamu da labiya mamma da labiya imamu gidan bahili kwairo kamar zuwan kare ga aboki zo gidan bahili kwairo kamar zuwan kare ga aboki tun da bai kuma ne mataci da shi da mai rowa dole maka da ba ni kamna ko ne tun da ba su kuma ne Muhammadu shi ne Muhammadu alkan daula zamanin ka ta kara ke ya gina masallatan juma'a na birni hadda na kauye ga gidan waya ga honho tun da Kano har Kaduna an shi da kwalta har daura an gina gidajen ban sha'awa masu kyau na saukar baki hikima ta mulkin zamani yau da ta birnin Muhammadu Bashalla Muhammadu Bashalla Muhammadu shirin cikin Najeriya ba har da kasar waje an saka Muhammadu kana alheri cikin Najeriya ba har da kasar waje an saka Muhammadu kana alheri na zarge da ɗiyan sarki ka ba su da wake so ka ba su riguna Muhammadu ya ba su riguna da